Shehune Tsira, san Shehune Tsira, san Shehune Tsira. Ko an ki ko an so san Shehune Tsira, san Shehune. Ya shafi ma'afi kuma ɗauke larurori da ɗaba na alkairin da ba za ka ba saura, sai Shehune Tsira. Ya dafi ukai mun dafa ikara a cuce ni kuma kare na cutar da halittar ka ko bera ko an so. A tsira aminci da ɗawaka zati adadin da ba zai faɗi ko da cikin hira ko an so. Alai sahaba za ciki yare da matansa samun da ayar Allah mai rabon gara ko an so zan umarni. Amadu sunan da ya shayar da duk insu har jin duk wanda ya zo da ma saura ko an so. Baban Atiku tsaya mutum da kai ne abar da kara tsaya manna ni shura na tuba. To ya manja abilkari ta jallon wulayoyi marfara asirin duka kai ne cikin hadara. Here goes. Majmawa da ratubu wayar masu fifiko ya arziki saman me maganin fatara ya an zo. Wanda ya so ka inda bai cuta da ha'inci wallahi ya aishe la'ace masa ya tsira, ƙaunar ka ce tsira. Shi so gaban komai ne bari jina malam in ka ƙi yin marmace ma za ta ma tazara ko an so. Ka rike masoyin gausi kar ka cuce shi in dai ka cuce shi kawai kanka yayi kura ko an so. Mai waige aje karfa kawai ga ka hango ka dan shi makaki bai sanuwa cikin tazara ko an zo. Ni na yi mamaki mai ne ya rude kawai goje ne yauke zagin karen kaura, sai Shehune Tsira. To mafita kamance makiya har masoyanka ga kaɗai ta zatin Allah faruwar hadara ko an so san Shehune. To ka sani maki ko da sujada kai mai inda ya akai ma cuta za ya ce gara ko an so. Nan je a rike murada sama hutun tsira ko an so. Allah ya gani ko yaushe muna isharori sarkin da ya kasa shi ya yi sama har saura an Shehune Tsira. Amma a hakan gun wasu bai zarce hirbe ba harshen rika zaki kasafi marar tsara ko an zo. Amma buwayar Allah ta wadace mu dai masoya ne mun bayyana karara. An yi gwagwarmaya don a ga mun kyala baramu amma nufin Allah yau gashi mun shura, sai Shehune Tsira. Sai ko shewa an
amsar mu ga duk masu zargin mu mun manta kan mu ina za mu yi batun saura. San Shehu Tsira ne mu shi muke zance in ta yi ma nauyi magaje ka kai kara. To adaka a kyale nafsu banki ya karya mun sallamawa Gausi har gurin hira. San Shehu ne Tsira Gausul waqatil haqqi muradin alam kai ne mun sallama maka tuwo mallakin mara ko an so. Shunoni gaba daya ta ya zan yi ba Gausi in kun ka cutan ma shi za na kai kara. San Shehu ne ita rayuwa mai yin ta da kai da shi za ka yi bara ma yayi da mu dan mun gani karara ko an so. To duk wata saduwa in dai ba Gausu kallo ce in ga zuma can ni mai zan da ke taura. Ne san Shehu ne Tsira wanda ya ja da Gausi taɓewa yake ya sun kai dubala doma tafiyarsa ta ƙaura ko an so. San Shehu ne Tsira gane muradi wane masu tarbiya mai tarkiya so Shehu kake da duk saura ko an so. Ilimi mai ka sani da kake batun Gausi jibiri mama daga tun sai ka samai tsara ko an so. Dan Usman ma yayi bayani da dama mirwa kul ishaku ka duba don kayo gyara ko an so. Sannan su sanin awwal ma gaba ɗansu a cikinsa kullum suka zauna siyo fira ko an so. San Shehu ne Tsira baba ni harazim gatan mahadillahi ya ce a so Gausi kai me kake ta jira ko an so. To baba Shakuru ban manta batun da ya murran nan ya ce mu je mi ta faɗa duk cikin hira mun gode shi. Ko da kan na tsaya kwaga na zance na ko shaga a tiku ku duba ya yi mai nazara ko an so. San Shehu ne Tsira na rantse da soyayya San Shehu Tsira ne ban san ta ya zan muku sharhin baran Tsira ko an so. To saban Abasir da ba wa Gausiyya San Shehu ne Tsira San Shehu ne Tsira ko an so. San Shehu ne Tsira.